da za jan kwani Allah ya yana aja baba mu kona gore ba a gaulaya bana hana kida da wannan matsiyacin yaron ba kai wani irin wawa ne ma kai haka ne Zulaihat na san dalilin da yasa mahaifinki baya son tarayya ta da ni da ke kai wani irin dakiki ne wai ba ka ganin mutane ne wannan wani irin wahala ne tun jiya muna fama da mota ta ki tashi ai oga laifinka ne tun jiya da ya shigo da motar nan na san sai ta bamu damuwa Habib yaya mami fa magana take ma kin ga irin halin nashi ko ana mishi magana yana jin kula mutane mami yana gaba lafiya ba yau ina so a kawo min yaron nan ko a mace ko a raye domin ya sa kafarsa inda zai makale ba zai fitar ba ina so a kawo min ko a mace ko a raye kun ji ko sharp ko a mace ko a raye ya sa kafarsa inda ba zai kara fitowa ba kun ji ko baya boss kun ji wasu